Assalamu alaikum. Ni sunana Yusuf ɗan Kagara. Wato magana ne akan yanda za a yi creating na email address domin buɗe Kringle cash account wa jama'a waɗanda ba su da email address. To shine nake so in ɗan nuna ɗan short video yanda za a yi shi, domin waɗansu ko an musu bayani yana ɗan ba su wahalan ganewa. Shi yasa na ce bari na haɗa video domin duk mu amfana da shi. Yanzu dai da farko yanda mutum zai yi a wayan shi ko a kwamfutan shi da yake da shi. Na farko ya nemi browser na wayan shi, misali bari in shiga nan haka. Bancin dai mutum da ya kunna data ɗin shi, kamar dai ga dai data nan na kunna ko. To sai mutum ya zo menu, ka zo ga browser na nan Chrome. So nan yanzu ma na gama creating na wani ne. So in dai mutum zai yi creating da ya buɗe mutum Chrome, sai mutum ya danna nan, sai mutum ya zo wanga new incognito tab ɗin ga, yana nufin new private type. Sai mutum ya sa nan wajen ya danna ya danna gmail.com, ya ka sa go. Yana loading network ɗina bai da kyau sosai. Yawwa gashi nan dai, ok ya buɗe wancan account ne. So abinda za a yi, bari na yi logout ɗin wannan account. In mutum zai logout ga yanda zai shiga nan, zai shiga wanga sunan mail ɗin. So mutum na iya sa dai add account ko sign out ɗin wancan add account. Bari mu yi add account tunda ban buɗe Kringle ɗin wancan ba. So sai mutum ya zo nan more option, sai mutum ya shiga create account. Ga forms ɗin ya bayar. First name, sunan wanda mutum zai buɗe mawa. Zan buɗe mawa, bari in gani, bari in buɗe ma wani abokina. Abdul Ganiyu Mubarak. So nan username ne mutum zai jinka na email ɗin shi, kamar su supersim. Ana sa Mubarak KGR. In akwai mai irin shi zai nuna, in babu kuma shi kenan. Bari in sami password. In password ɗin yayi za ku ga sa strong. Zan ƙara sawa. Nan kwana haihuwa ne mutum zai cinka. Bari in sa January day 1 year, sannan ɗan shekaru dai. Yawwa password ɗin does not match da wanda na sa a sama. Sai mutum ya sake dibawa, yana akwai kuskure. Ga yanzu bai rubuta haka ba. Sai mutum ya zaɓa shi namiji ne. Number waya kada mutum ya taɓa wajen, domin in mutum ya taɓa za su yi requesting confirmation na number waya. So ba ruwan mutum da wani number waya. Abinda za ka yi shine ka danna continue. Zai tambaye terms and conditions, sai mutum ya ɗan scrolling ko ya danna nan gaba ɗaya ya je har can ƙasa. Gashi nan sai mutum ya agree. Gashi nan dai yana loading. Muje na ɓata lokaci. Kash, network ɗin ba shi da ƙarfi sosai. Yawwa kun ga ya samu welcome
Now you are ready to search, create and collaborate across lots of Google Plus. Your new email address is mubarakkgr@gmail. Sai mutum ya sa continue. To yanzu haka email ɗin Mubarak ya buɗe kenan. Abin da ya rage shi ne kawai a yi mai creating ɗin Kringle Cash account ɗin shi da email ɗin shi. In aka gama a ba a confirmation shi kenan mutum ya huta. Mutum ya samu list ɗin sunayen mutane kamar 100 ɗin nan ko fiye da haka sai ya masu. Mutum ya huta kenan. Da fatan kun fahimci yadda ake buɗe shi email ɗin ba tare da number wayan mutum ba. In kuna buƙatar na yi muku yadda za ku yi creating ɗin account ɗin shi Kringle Cash ɗin da confirmation da ake duka, zan iya nuna muku shi ta bidiyo ɗin. Kuna iya liking ɗin wanga bidiyo ɗin domin na ƙara yin wani. Na gode sosai, sai anjima. Yusuf ne ɗan Kagara.